kore shi ko abinci bai ci ba, ni fa har ga Allah bana son abin da kike mishi, tunda kin ga shi ma bai so, cewar mama ta faɗa tana kallanta. Ta haɗe fuska tamkar ba ita ce mai dariya ba, mama Jabir ne ya zo, ta canja maganar tasu, ki shigo da shi ciki, siturum a gyara yake ne, ko ɗazu na sai da ta share shi. Kin kore shi ko abinci bai ci ba, ni fa har ga Allah bana son abin da kike mishi, tunda kin ga shi ma bai so, cewar mama ta faɗa tana kallanta. Ta haɗe fuska tamkar ba ita ce mai dariya ba, mama Jabir ne ya zo, ta canja maganar tasu, ki shigo da shi ciki, siturum a gyara yake ne, ko ɗazu na sai da ta share shi. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sai a lokacin ne Bilkisu ta sami damar duba wayarta inda ta sami tarin miss call. Lambar Jabir ta fara kira amma a kashe, don haka sai ta juya kan Sef shi kuma bai ɗauka ba. Da alama baya tare da wayar ko kuma wayar tasa tana silent, don haka ta yi addu'a ta kwanta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari, Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 18. Hausawa sun ce sanin cuta tamkar rabin waraka ne, kamar yadda gano matsalar yakan zama rabin warware matsalar. Kamar yadda Bilkisu ta wayi gari cikin jin daɗin jikinta sakamakon magungunan da aka bata da kuma karatun da aka yi mata jiya. Sai dai kawai rashin ƙwarin jiki, har a lokacin jinta take yi jikin nata kamar wata leda wadda babu komai a ciki. Tunda mama ta yi sallar asuba take neman maganin Bilkisu amma har yanzu bata gani ba. Har Gwaggo ta kirawo suka bincika tare a ɗakin amma sam ba su gan shi ba. Sosai abin ya ba su mamaki. Gwaggo ce ta faɗawa Baba Hamza ya ce Bilal ya fasa zuwa Islamiyya. A tura shi ya je sake karɓo mata wasu. Aliyu bai shigo gidan ba sai bayan karfe 10. Mama ce kawai a falon a zaune. Sai jefi-jefin mutane da ke shigowa gidan sayan abu da kuma masu yi wa Bilkisun sannu. Jiya baka shigo gidan ba, na ta zuba ido ko zan ganka amma shiru. Cewar mama take faɗawa Aliyu bayan sun gaisa. Aliyu ya gyara zamansa akan kujera tusita sannan ya ce mutane sun yi yawa a gidan jiya, shi yasa ban shigo ba. Amma ya jikin nata? Jikin nata da sauƙi alhamdulillahi, sai dai na nemi magungunanta sama da ƙasa ban gani ba, kuma ni da kaina na sanya su a cikin side drawer. Da sauri Aliyu ya zabura tamkar wanda aka faɗawa mutuwa, subhanallahi, yanzu ya kenan. Bilalu ya tafi ya karɓo mata wasu. Yaushe ya tafi mama? Ai da kin kira ni na je na karɓo mata. Gurin fa akwai nisa. Ya ƙarasa maganar cikin marairecewar murya. Mama ce kawai take dire magana ya bata amsa ba tare da ya ɗau lokaci ba. Ita ce kaɗai wadda yake sakewa da ita su ringa yin maganganu masu yawa. Sosai yake girmama maman yana jin ta tamkar mahaifiyarsa. Aliyu akwai gajiya, me ya kamata ka huta? Wani hutu mama? Rashin lafiya ne fa. Kafin mama ta bashi amsa Bilkisu ce ta fito sanye da dogon hijabi light brown har ƙasa mai hannu. Fuskar ta fayo ta fita a cikin hijabin nata. Babu komai a fuskar nata sai baƙin kwalli da ta shafa kawai. Dukkaninsu suka zuba mata idanu suna kallanta, yayin da ita kuma take kallon Aliyu tana murmushi ta ce ya Ali barka da safiya. Sai a lokacin ya ɗauke idanunsa daga kanta ya mayar da su kan wayarsa ba tare da ya amsa mata ba. Ta ce to good morning. Nan ma dai bai amsa mata ba har lokacin dariya take yi ciki ta ƙaraso inda yake haɗe da durƙusawa kamar kawunansu za su haɗu. Haɗe da kallon wayar da take hannunsa. Ya ɗago fuska a ɗaure yana kallonta kafin ya ce me wai? Ta ce abin da kake kallo ni ma shi nake so na gani. Ya saki baki yana kallonta kafin ya miƙe tsaye haɗe da tura wayar aljihunsa ya fice daga gidan gaba ɗaya. Bilkisu zaunawa ta yi a inda Aliyu ya tashi haɗe da tuntsirewa da dariya.
Wato kin sami sauƙi kin kore shi ko? Kin kore shi ko abinci bai ci ba, ni fa har ga Allah bana son abin da kike mishi. Tunda kin ga shi ma bai so, cewar mama ta faɗa tana kallanta. Ta haɗe fuska tamkar ba ita ce mai dariya ba, mama Jabir ne ya zo, ta canja maganar tasu. Ki shigo da shi ciki, siturum a gyara yake ne, ko ɗazu na sai da ta share shi, bana son tsayuwa a wajen nan. Tem ta faɗa haɗe da miƙewa ta nufi waje. Mama ta bi bayanta da kallo tare da yin addu'ar Allah ya sa ciwon nan ya zama tarihi. Duk da ba ta son yanda Bilkisun take damun Aliyu, amma ta ji daɗin abin da ta yi yanzu, domin hakan ya nuna ta sami sauƙi kenan ba kamar jiya ba, da kuma shekaran jiya da take cikin wani irin yanayi. Buɗe gate ɗinta ke da wuya, shi ma ya buɗe motar ya fito haɗe da jingina bayansa a jikin motar tasa, tare da harɗe hannuwansa a jikin ƙirjinsa, idanuwansa fes a kanta. Fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi, ta kasan ido ta sace kallonsa, sanye yake da boil bulu mai shara-shara wanda har kana iya kallon farar bes ɗin da take cikin jikinsa. Hular kansa ma bulu ce sai baƙin takalmi kwabashu na maza wanda ya sha mai sai sheƙi yake. Ya amsa sallamar ta haɗa da ƙoƙarin lalubo ƙwayar idanunta, amma ta ƙi bashi damar hakan. Laifin menai ya tambaya haɗe da langwaɓe kai gefe guda, bata bashi amsa ba har lokacin kanta a ƙasa yake. Ya ɗan matso gaba da ita, Bilkisu please, mu shiga ciki, ta katse mishi maganar haɗe da kallonsa. Ki ban farin ciki, ki raba ni da zuciya ta bar fusga, raina ya zama kamar guga, kullum shan bugu kamar ganga. Ka faɗa ya maƙe alamar a'a, to ni ba zan tsaya a nan ba, ta yi maganar haɗe da juyawa za ta koma gida. Ya yi saurin riko hijab ɗinta, ke yau rigima kike ji ne? Ni fa ban iya faɗa ba, please karki tare mana da hankali. Ta juya haɗe da kallonsa, hakan ya sanya shi ya sakar mata hijabinta. Tare da faɗin muje shi kenan ko? Ba ta yi magana ba, ta juya da niyyar shiga ciki. Please Bilkisu ɗan jira mana. Ta tsaya ba tare da ta ce masa komai ba, ya buɗe bayan motarsa haɗe da ɗauko wasu ledoji guda biyu masu kyau, sannan ya mayar da bayan motar ya rufe. Maje ya ce mata haɗe da kallanta, kin rantse ba za ki karɓi kayan hannuna ba? Wake haka ake tarbar miji? Ya ƙarasa maganar haɗe da shagwaba. Duk da yanda ya bata dariya ba ta yi dariyar ba, sai dai ta juya gami da karɓar leda guda ɗaya daga cikin ledojin da suke hannunsa guda biyu. Ɗaki matsakaici mai ɗauke da kujeru guda 6, 3-seater guda ɗaya sai kuma 2-seater sai 1-seater guda ɗaya. Akwai TV stand na katako wanda aka ɗora TV mai kala a kai. Ƙasa kuma kafet ne bulu daidai da kalar yadin kujerun ɗakin. Bayan haka babu komai a cikin sitrum ɗin, sai kuma ƙamshi mai daɗi da yake tashi na turaren wuta. Mintuna kaɗan da fitarta daga ɗakin ta dawo hannunta ɗauke da faranti, wanda ta zubo masa farfesun naman kayan cikin rago, sannan kuma sai biredi da baƙin shayi da kuma kunun gyaɗa. Tana ƙoƙarin zuba masa ya dakatar da ita, wake a tunaninki kina ganin zan sami ƙwarin gwiwar cin wani abu bayan kina fishi da ni? Daga durƙushin take kallonsa lokaci guda kuma ta mayar da hankalinta tare da mai da idanunta kan kofin ti ɗin da yake hannunta. Ko ma ki zauna, ya ba ta umarni. Kalle ni, ya yi magana cikin murya mai taushi a lokacin da ta koma ta zauna. A hankali ta ɗago idanunta da sauri ta janye idan nata saboda kallon da yake yi mata. Ina son ki Bilkisu kamar yadda na faɗa miki. Wannan shine lokaci na farko da na fara soyayya. Da gaske ne ban taɓa son wata ba, sai ke. Tunda na tafi ni ne kawai a can, amma tunanina gaba ɗaya kaf yana wajenki. I don't know how to explain yanda kike a raina. Don Allah kada ki amfani da damar ki wahalar da ni, don an ce da ni haka mata suke, idan suka ga ana son su sun fi bayar da wahala. Ba zan yi miki ƙarya ba Bilkisu, ina son ki. Ya ƙarasa maganar tasa, yanayinsa yana nuna gaskiyar abin da yake faɗa. Shiru ta ɗan ratsa wajen kafin ya ce, kin san irin murnar da nake yi kuwa da zan dawo? Har gani nake yi ma sam tafiyar ba ta sauri, amma kuma ga yanda kika tarbe ni. Ya ƙarasa maganar a shagwaɓe. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, kai ma kana amfani da damuwar da nake gami da kai ne, shine kake son ka bani wahala. Me nayi? Yayi tambayar da sauri, kira nawa nayi maka amma baka ɗaga min ba, har text na tura maka. Guntun murmushi ya ce, a time ɗin kina tare da Saifullahi, I don't want to call you kuma in ji kina tare da shi, kowane lokaci tare muke. Shiru yayi bai amsa mata ba.
Ka daina damuwa da Saifullahi, yau zan gaya maka Saifullahi abokin karatuna ne. Saifullahi abokin karatuna ne kawai, stop hurting yourself a kan shi. Ya san waye kai a wajena, saboda na gaya masa komai a game da kai. Da ido ya mata tambayar da gaske, ita ma da idon ta bashi amsa, haka ne. Kina nufin kina sona Bilkisu? Marmishi ta yi haɗe da tura kanta tsakanin cinyoyinta guda biyu bayan ta ɗora tafukan hannayenta biyu a kan fuskar tata. Zan so ke gaya min, ina so in tabbatar da hakan ne. Ya faɗi maganar bayan ya baro inda yake ya zuwa gabanta. Har zuwa lokacin Bilkisu ba ta ɗago da kanta ba. Ya yi murmushi mai sauti bayan haka ya ce mata, zo ki zuba min abincin na ci. Bilkisu ba ta motsa ba har sai da ta ji alamun ya tashi daga wajen. Zaune yake gaban farantin abincin haɗe da naɗe ƙafafunsa guda biyu. Kunun zan zuba maka ko kuma ti, wani irin kunu? Na gyaɗa ne, ta bashi amsa. Zuba min kunun na sha, ban taɓa shan kunun gyaɗa ba tun da nake. Samun na sha na ji ya yake. A cikin ƙaramin kofi mai kyau ta zuba mishi kunun, sannan ta koma gefe guda tana kallon yadda yake kurɓar kunun. Ba kuka ba guda. Sai da ya sha kusan rabin kofin kunun sannan ya ajiye. Bayan haka ne ya ɗauko farfesun ya fara sha, suna fira a hankali a hankali. Bayan ya gama ya goge hannunsa da tishu sannan ya koma mazaunin shi. Miƙo min ledar can, ya yi maganar idanunsa a kan wayar hannunsa. Zauna a nan, ya kuma faɗar maganar ba tare da ya kalle ta ba a lokacin da ta kawo masa ledojin guda biyu. A gabansa ta zauna a ƙasa yayin da suka sanya ledojin a tsakiyarsu. Ya janyo leda ɗaya zuwa gabansa tare da buɗewa, ya janyo wani tsadajjen les milik kalo, ya ɗora a kan cinyarta, ya kuma ciro takalmi baƙi mai sheƙin kyau ya ajiye a gefe. Sai ƙaramar jaka ita ma baƙa da baƙin mayafi. Kin san waye ya ce in kawo miki? Ya yi maganar yana kallonta, fuskarsa ɗauke da murmushi. To kafin mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, muna so mu yi amfani da wannan dama mu miƙa saƙon ta'aziyya ga wani babban rashi da aka yi mana. Hajiya Maryam Turaki, wadda muke kiranta da mama. Allah ya yi wa ɗanta Idrisu rasuwa, muna fatan ma'abota wannan tasha za su yi masa addu'a, da fatan Allah ya kai rahama a kabarin mamacin. Mama Allah ya ba da haƙurin dauriya, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Tasiu Lawan ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 16. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Sha'aibu Umar ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 16. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Maryam Adam ke da kwamen na 3 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 16. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. AM Abdullah ke da kwamen na 4 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 16. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai wannan suna. Shamsiya Basiru Kunya ke da kwamen na 5 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 16. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Nasir Usman ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 17. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Tasiu Lawan ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 17. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Aisha ke da kwamen na 3 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 17. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Basiru Kunya ke da kwamen na 4 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 17. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Waɗannan su ne waɗanda suka sami damar yi mana kwamen a cikin littafi na 16 da kuma na 17. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Algaita Media. Ga masu son su ci gaba da sauraron littafin Asela, sai ku garzaya sabuwar tashar mu ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Domin a can ne littafin zai ci gaba da gudana. Kada ku manta da sunan tashar tamu, farin ciki Hausa Novel.